Sallah celebration yau ne take sallah, cashewa da kashewa mu yi tsalliyar mara shewa, barkan ku da sallah. Sallah yau shi yasa nace za a yi liya. Ai ga yana nasa a yi farfesun kaji, amma normal ne ba kaka samu damuwa. Wallahi laluran nan da gani ina son kowa ya zandi ya dan abin nan, ka gane ko bari ka tudda nan mana. A kai masa ce fa masa ce fa baba normal ne laluran nan wallahi ina son a ci abinci ko to tare maka ci ko masa mu dai ci masa kan uwa na ka gano masa nan ne su wallahi zina ta yare baba ya yi cike ne faru ni same shi zina ya haka kuma na ga kuna kayan sallah bane ya haka tun dazu muna ta abin kai tagumi kuka iya haka mutun me ka haruwa wai bari an bakin ciki na bai a ce wai jiya azumi ya kare ba wai yo sallah yau din ga sallah shina babban bakin ciki na ne ina ban ki azumin ga ya dawo biyan ba ai what amma